ji yarinya wai ne za ta yi wa burgar gwamnati, ka duba faso a kafarta kamar yagewar bokiti, sai ne miki duka sai inga waye zai rama miki. Ashe da an yi yaƙi in ka taɓa solo biyo, karan mata a karan ma za a kira ka da kwikwiyo, sai na saka saurayi na ya sare ka da gariyo. Dan Allah taɓa ni idan har ka cika mai tsaurin ido, da sai labarin nan ya rasa gidajen rediyo. Wai waye taɓa mini Iliya yar budurwa ta gangariya, kun san bani da hankali fa ana ce mun dan Zaria, mahaukaci a dawa ba kariya, in na kama sai yankan wuya. Na san da maza sun sanni naushin da nai musu ya cire yar wuya. Ni barde mai karnuka, mai bindiga, mai adduna, mai balati, mai sanduna, duk inda na zo ni maza warewa suke na wargaza runduna. Waye taba mini Iliya? Kai ne ba ni bane, kai ne ni ma ba ni bane, ko kai ne a'a ba ni bane, kai ne a ba ni bane, nace ko kai ne. Wancan ne ya taɓa ni har ma yana zanzare min ido, Ahmadu sunansa amma suna ce mishi uban daba. Ni baiwar Allah, ni da na zuciya kai dalla rufa mana baki, kai ne mana zata ma ƙarya ne, kwanta nan.